darakta ko ce matashin darakta Ashiru na Goma. Don Allah ina so ku bani tarihin Ashiru na Goma. Na to da farko dai suna na Ashiru na Goma. To muna so mu san tarihin rayuwar Ashiru na Goma. Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Ashiru na Goma, kuma an haife ni a unguwar Warure. A yanzu ina kimanin shekara 27 da haihuwa. Na yi makarantar firamare a Ɗandago, na tafi Gwammajawan, na dawo Warure Secondary, daga nan na tafi a GSS Gwale, daga nan na gama karatu na secondary, sai kuma na fara harkar fim a 1994. Tumalala, ko za ka iya tunawa da wani fim ka fara ba da umarni a cikin fina-finan da ka baya? Eto, da fim din da na fara ba da umarni shine Dubayya, fim din TMA Production na Abubakar AS Makwai. To, wata tambaya kuma shine menene kake ganin ya zama sirrin samun nasara ka cikin gaggawa wajen zama kwararren darakta? Abin da ya zama har na sami nasara daga Allah ne, kuma akwai gaskiya da kuma rashin tunanin wani a cikin zuciyarka, da kuma nasibi a cikin abin da ka doshe shi da zuciya ɗaya. Wannan shine kawai abin da ya janyo har na samu nasara a cikin fara ba da umarni na zuwa yanzu da nake yi, kuma mutane suke sha'awarsa. A cikin fim ɗin tutar so kusan ka tara ɗaukacin jaruman fina-finan Hausa maza da mata daga jihohin Kano, Kaduna da Jos. Ya aka ka samu nasara tattara jarumai haka, abinda a tarihin Kannywood ba taɓa samun haka ba? Wato a lokacin da za mu fara fim ɗin tutar su, lokacin da na fara Overcast, na fara tara mutane da yawa, shine fim ɗin harafin su, wanda nake ganin na sa aktawa 5 da mata wajen 10, sai nake tunanin da wahala in sake fim kamar mai tarin jama'a irin wannan. Sai kuma har Allah ya kawo wani lokaci ina zaune a wani wurin editin Gumzal, kawai sai na hau rubutu sunayen artist na Kano gaba daya, sai na ce to bari in hada hannu Jos da na Kaduna. Kawai ina cikin yin wannan, akwai Abdulhadi Awido a kusa da ni, sai na mika mai, wato producer fim din Kugiya kamfanin Man Entertainment, sai na mika mai list din, sai ya kalla. Mutane bila adadin 100 abu da na rubuta, sai ina mika mai, sai nake cewa watakila gaba zan yi fim kamar wannan mai mutane haka. Sai ke ce min ina ba zai yi ba, duk wanda ya fim mai mutane haka ba zai taba cin riba ba, kuma ma ba za su taru ba. Daga lokacin kawai sai na kudura abun a zuciyata, sai na ce ni kuma wallahi zan yi. Da na je gida ma na gaya babanmu, sai ta ce ai ba za su taru ba, sai dai kawai a taya ka da addu'a. Da aka fara ko kowa aka yi contacting din shi, aka same shi akan abun, sai ba da gudunmawarsa da kuma haɗin kai da ikon Allah da kuma yadda Ubangiji, sai ga kowa ya zo, kuma ba mu samu matsala ba ko misali zarat. Wani fim kake jin kana takama da shi a wannan shekara ta 2006 wanda za ka yi wa ma'abota kallon fina-finanka alkawari? To fina-finan guda 4 ne waɗanda nake takama da su kuma nake so. Akwai na farko wani fim da na Al'umma Production ne, fim ɗin Ibrahim Bauni, sunan shi Alhazai. Na biyunsu wani fim Adawa na Abubakar AS Makwai, sannan sai wani fim na Goma shi ma da zami, sannan sai wani fim da zami na Dandatsa, shi kuma na Mutan Katsina ne. Wayannan fina-finan da su nake tunanin zan yaƙi 'yan kallo da su a shekara ta 2006 insha Allah. To darakta Ashiru na Goma, mun gode. To ni ma na gode.